Wannan bidiyon sako ne kai tsaye zuwa ga Tijjani Gandu da duk wani musulmi mai sha'awar ya san gaskiya akan kes ɗin Malam Lawan Triumph. Malam Tijjani Gandu naga kai wata waka kana cewa a ɗau mataki gwamna saboda ana wulakanta manzon Allah. Tunda har kana da damar ka kira gwamna kuma ya saurari kiran ka a wannan abubuwan, wallahi da ma gwamna ka kira ka ce ya kamata a zo a buɗe yaƙi da jahilci makarantu a kowace unguwa a nemi malamai bayan Allah suna koyar da matasa addini. Saboda rashin addini ne zai sa kai tsaye har mutum ya zo ya challenge nan abin da malam ya faɗa. Tunda ku 'yan siyasa ne, bari in baka kyakkyawan misali a siyasance don ka gane karatun da malami. Yanzu karamin misali mu ɗauka mutum ya zo zai yabi gwamna, yana so ya nuna karamcin gwamna, yana so ya nuna matsayin gwamna, sai ya ce ai gwamna babu kamarsa, gwamna mai karama ne, gwamna akwai kyauta, yanzu hakan nan in ka je gun gwamna zai iya baka kyautar 1000. Don Allah wannan yabo ne ko kuma cin mutuncin gwamna. Sannan kuma duk wanda ya san matsayin gwamna ya san kyautar gwamna, kai tsaye abin da zai ce me 1000. 1000 ko almajiri in ya ɓata rai zai iya ba kai, ko ɗan da ko kai kowane kalan mutum ne, ko talaka ne ka samu a hanya wallahi ka roƙe shi 1000 zai iya ba. So kaga tunda abun kowa zai iya yin sa ya zama yanzu ba yabo ba kenan. Shi gwamna ana yabansa ne da abin da ba kowa ne zai iya yi ba sai shi. Misali zaka iya cewa yanzu wannan unguwar taku da za ku je ku roƙi gwamna zai iya zuwa ya muku burtsatsai a wajen. A'a zai iya zuwa ya gina muku asibiti. A zai iya zuwa ya gina muku makarantu. So wannan shine ka yabi gwamna saboda shi ɗin ne zai iya wannan. Amma yanzu in ka zo ka ce gwamna zai iya bada kyautar 1000, to waye a unguwar ma ka samu sama da mutum 1000 wanda za su iya bada. To bayanin da malam kawai ya so ya wa mutane kenan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suke so su yabi manzon Allah kamar hadisin da ya kawo ɗansa Ibrahim ya rasu, bayan Ibrahim ya rasu a ranar sai aka ci sa'a ya zo da kusufi na rana. Sai mutane suke cewa ai ita ma jimamin mutuwar Ibrahim take. So idan ka bar wannan a matsayin mu'jizan manzon Allah ko kuma matsayi na ɗan gidan manzon Allah, kwanan nan ma wata ya ɓata, kuma daidai ranar da watan ya ɓata wani ya mutu a ranar, ko kuma an haifi wani, ko an yi wani abu kaza. To yanzu wannan sai ka ce me? Yanzu mutanen da suka mutu a wayannan sauran ranakun matsayin su ɗaya kenan da ɗan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da malam yake so ya nuna muku. Ko kuma misali wani shehi sai a ce ranar da aka haife shi kwana aka yi ana ruwa. To yanzu in ka duba ƙasashen yanzu a nan Afirka ma kawai ka duba, na rantse da Allah ƙasashen da suka fi saban Allah an fi musu ruwa. Yanzu ko a Najeriya kudu ta fi arewa samun ruwa. Ƙasashen East Africa nan kaso 70 na ƙasashen da arna ne, amma kuma sun fi samun ruwan sama, sun fi yanayi mai kyau, sun fi samun irin su lemu da waye da me da sauran abubuwa da komai na more rayuwa. Ka duba irin ƙasashen ka gani, duk wanda yake zuwa ya sani. To irin waɗannan abubuwan idan ka ce zaka danganta wa manzon Allah su dan ka yabe su, to cutar da shi zaka yi. Yanzu misali idan ka ce saboda mutuwar ɗansa ne misali rana ta yi kusufi, to kwanan nan ma rana ta yi kusufi. To shi kuma dan mutuwar waye ta yi. Kuma sai ka ga a ranar watakila arna ya mutu, watakila ɗan iska ya mutu, watakila karuwa ta mutu. To kuma ka zo ka ce kusufin rana tana yi ne saboda mutum mai daraja kamar ɗan manzon Allah ya rasu. To yanzu ga wata ‘yar iska ma ta mutu a ranar kuma rana ta yi kusufi. Yanzu matsayin su ɗaya kenan da ɗan gidan manzon Allah, ba sai taɓa yiwuwa ba matsayin su ɗaya ba. So to ita mu'ujiza da Allah yake ba wa annabawa ko matsayi ko karama, Allah yana bayar ta ne khariq lil ada ga mutanen da ya so. Misali yanzu manzon Allah ya bashi Qur'ani. Ba wani balarabe mai iya larabci a cikin mutane ne ko aljanu da ya isa ya kirkiri ko da sura da ya Qur'ani. Kaga wannan mu'ujiza ce da zaka iya faɗa da alfahari. Manzon Allah wata ya tsage mar iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar. Wannan matsayi ne ba wanda ya isa haka ya faru da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai shi Isra'i da Mi'raji. A dare ɗaya ya yi tafiyar da komin gudun jirgi da waye bai isa ba. Ya je ya yi ta subhanallazi asra bi abdihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo za a yi alwala ba ruwa, yace a kawo mar buta ko kwano, ya zura hannunsa, ruwa ya ta fitowa ta tsagaggunan hannayensa. Sahabbai suka yi ta alwala sai da ruwan ya isa kowa. Wannan shi ake kira mu'jiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi ba abinci sai ɗan kaɗan wanda bai fiye isa mutum 5 ba. Manzo Allah ya wa abincin addu'a sai da mutum 1000 suka ci suka ƙoshi. Wannan shi ake kira mu'jiza. So idan ka yabi manzon Allah da irin waɗannan, ba wani ɗan adam da ya isa hakan ya faru da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai karama da ita kuma waliyan Allah take alakantuwa da su. Yanzu kamar ashabul kafi, Allah ya sa sun yi bacci na shekara 309 kuma daga baya suka tashi a baccin. Kaga wannan abu ne wanda duk da su ba annabawa bane, amma karama ce da Allah ya ba su saboda irin me bayin Allah ne. Ka dawo kamar labarin Nana Maryam alaiha salam, lokacin da Annabi Zakariya yake zuwa wajenta, sai ya zo ya same ta da irin fruit na lokacin da ba shi ba. Misali idan a lokacin sanyi ne sai ya same ta da 'ya'yan itatuwan da su sai a lokacin zafi ake samun su. In a zafi ne sai ya same ta da kayan itatuwan da sai a lokacin sanyi ake samun su. Sai yake cewa falamma dakhala alaiha zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa
qala anna laki haza, yace ina ke samun wayannan, qalat wa min indillah, tace daga ubangiji Allah ne. Wannan irin karamomi ne Allah yake bawa bayin Allah. Sannan akwai aya da take faruwa idan Allah yana son bawansa. Misali yanzu kamar abin da Hausawa suke cewa in zaka gina ramin mugunta ka gina shi kaɗan. Yanzu zaka iya zuwa ka zalunci mutum naira 10 kai kuma kai asarar 1000. Kaga ba wai don wancan mutumin wani waliyi ne ko mai karama ba. A watakila kai din Allah yana son ka ne ka daina zalunci, shi yasa ya nuna ma wannan aya. To yanzu in ka zo ka ce saboda ayyuwa na waliyi ne an zalunce shi kaza ya mutu, sai ka ga gobe ma ka zalunci arne kuma ka zo ka fada irin wannan matsalar. Kai din ne Allah yake so ya ma wa'azi ka tuba. Yanzu yayin da ka zalunci musulmi kai asara, sai ka zalunci arne kai kaza. Daga ƙarshe sakon da nake so in isar wa musulmai gabaki ɗayan su shine san manzon Allah. Manzon Allah ya riga ya faɗe shi a Qur'ani da hadisi. Allah madaukakin sarki ya ce ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓe shi, in ya hana ku haɗu, wannan shine san manzon Allah. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wa dasa ajma'in. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba har sai ya kasance ya fi so na sama da ƴaƴansa, sama da iyayensa, sama da mutane baki ɗaya. Yanzu waka kake, waka haramun ce kai tsaye, amma kana yin ta don ka burge al'umma. Amma manzon Allah ya hana ta a hadisi da alqur'ani. In ka karanta hadisin da yake cewa yastahilluna al-hira wal haram da sauran abubuwa, manzon Allah ya magana ya ce zamani zai zo za ana halatta waka. A Qur'ani Allah ya hana wa minan nas man yashri lahwal hadisi li dilla an sabilillah. Abdullahi ibn Abbas ɗaya daga cikin manyan wanda suka san tafsiri a zamanin manzon Allah, wanda manzon Allah ya mara addu'a ya ce Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil, yayi rantsuwa ya ce wannan ana nufin waka. Waka haramun ce, amma yanzu kana yin waka don ka burge mutane duk da ta saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da yawa daga cikin 'yan social media 'yan ƙaryar san manzon Allah, 'yan ƙaryar addini, zaga sun fito suna duka account ɗinsu saban Allah ne, kuma suna yi don su burge followers ɗinsu. Takayyal mutum yana saban Allah, kada yi don ya burge followers, amma kuma yana saba manzon Allah. Zai fifita gara kar ya bi manzon Allah da ya ɓata followers ɗinsa rai. Sannan su mutanen da suke zuwa a gun comment suna liking ɗin haramun saban manzon Allah, kirikiri yarinya za ta fito tana badala, tana waka, tana rawa, tana iskanci. Kai ka je kai like, ka je kai comment, kuma ka ce kana son manzon Allah. Kana supporting abin da manzon Allah ya hana ka ce kana son sa. Wannan wace ƙarya son manzon Allah ne? Ka fara sanin cewa kana son manzon Allah kafin ka zo kana yi wa malamai iskanci. Wannan kuskure ne. Don haka matasa a tashi a je a nemi ilimin addini zai fi sauki wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.